A takaicen an ci nasarar tara wannan baiwar Allah kuɗi kusan naira 260 da wani abu. Kafin na ce komai Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Mataki na biyu yanzu mun ciro 250 wanda zamu tunkare ta da wannan kuɗin domin ta gansu ba a nan gobi ba. Ragon kuɗin kuma da yake ciki na sa wata ƴar anguwansu na tura mata kuɗin na ce ta je ta dan su siyo mana wasu abubuwa wanda za su taimaka mata a cikin ɗakinta. Domin yin tsaf-tsaf kamo net ne a maganin sauro ne abin feshi da waya da sauran saboda ɗakin yanda yake sannan za a dan dada cleaning din ɗakin shi kuma wannan kuɗi 250 din da aka ciro zamu je da shi ne ta ganshi a zahiri daga bisani kuma zamu nemi shawarar wata sana'a take ganin cewa za ta yi tunda tana iya nema da karfinta ya salamu haka zalika kuma duk wanda ya tura da kuɗi da nufin a taimaka wannan bawan Allah to ga kuɗin ku inda ya zo baya ga nan kuma cikin kuɗin Allah da zamu ga mun sai mata kayan abinci wanda zai dauke ta na dan tsawon lokaci in Allah ya yarda abu na ƙarshe dai ina rada suna muku kuma duk wanda yake so taimaki wannan baiwa Allah so ga account number nan da zai iya sa nasu taimako kuma haka zalika muna so mu kai wannan mijin nata mu kai shi asibiti ba dan kuma ba saboda yana da karaya guda biyu kuma an ce wai ta gargajiya akai abubuwan da sai a hankali so bayan ma muna tunanin cewa kila ko abin nan ya rura ke masa ya bashi matsala shi yasa gashi nan gode shi azumi wallahi ka rubuta ka aje duk wanda ka taimaka kai ma sai Allah ya taimake ka nan nagode hukuma da suka bani hadin kai ba ga kamami ke ma nagode thank you so much mutane na Allah ya dama ladan da Allah kuma ne sharing domin ya isa kowa ya ga abin da aka yi da kudin sa subscribe my YouTube